A jama'a barkanmu da wannan lokaci. A jama'a muna tallata muku wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin Yusuf T.B. A channel ɗin Yusuf T.B tana kawo tutorials ne na ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren chemistry ga ɗalibai secondary school, musamman ga SS1, SS2 da kuma SS3, ga diploma da kuma in universities wanda suke part 1, part 2 da part 3. A wannan channel bata tsaya nan ba, za ta kawo muku tarihin kan yadda Janar Sani Abacha ya gudanar da mulkin Najeriya na tsawon shekara 4 da wata 7. A wannan tarihi za mu saurare sa ne daga bakin dogarinsa mai girma Major Hamza Al-Mustapha. A domin kasance da wannan channel tamu ta Yusuf T.B, za ku iya dalartar YouTube domin ku yi searching ɗin Yusuf T.B, ko kuma za mu iya aje muku link ɗin wannan channel a wajen comment. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabon tutorials namu a kowane lokaci. Mun gode.